wato tsawon shekara 2 kenan bayan tsintar kansu da suka yi a wannan yanki. To fa a wannan lokaci ne mahaifiya ga sarki da kuru, wacce tsawon dogayen shekaru ta killace kanta a cikin wani ƙasar gomin ɗaki, wanda duk wani babba wanda yake da haƙiƙanin zallar alaƙa ta kai tsaye da masarauta yake killace kansa domin shiga halwa. Har sai da wasu daga cikin wa'ancan jinsuka 7 suka fara raɗe-raɗin cewa ai mahaifiyar gidan baƙi ta fa mutu, ai tun bayan ba da daɗewa ba da kammala babban yaƙin ƙwatar 'yanci. Kawai dai tsaban munafurci ne kawai irin na aljani ne yasa suka ƙi su bayyana gaskiya. To kuma dai menene a wannan lokaci ne tsohuwar ta farkar da wani irin maɗaukakin iko da ke a jikin duk wani ɗan asalin ƙabilar baƙi. Kasantuwar ta kasance uwa, sannan kuma jinin sarauta daɗin daɗawa, kuma tana ɗaya daga cikin na farko wa'anda a jinsin nasu babu wasu masu manyan shekaru kamar su ne a ƙabilar tasu, ne ya sanya watakila ta farkar da wannan iko. Sai dai ko a cikin jinsin na aljanin ba fa a bari wannan sirri ya fita ba, sai bayan wasu watanni 4 ne bayan da aka gama wani bincike na musamman akan ƙarfin ikon na ƙasansa da kuma ta yadda za a iya samar da shi. Hakika an yi nasara, domin an gano cewa hakikanin wannan iko kadai wanda yake a matsayin jinsin aljani ne kawai zai iya farkar da shi. Daɗin daɗawa kuma ƙarfin ikon ya ta'allaka da yadda ma'aboci shi ɗin yake ɗaga darajar ikon nasa. Hakika abin da ma ya fi saka kowa a cikin farin ciki shine jin cewa iko ne na gado, kowa ma za a iya farkar da nasa in dai zai mai da hankali, ba ma sai ya yi amfani da ɗalasumai ba ko kuma dai hatimma da masarautar ta samu ba, sai dai na ƙasan duk wani iko wanda yake na gado. Duk wani ƙarfin iko wanda yake na gado shine rashin ƙarfin jini. Tabbas abu ne mai sauƙi a ce baka da ƙarfin jini, in ma dai ta fuskar rashin yawa ko kuma dai wani ciwo na musamman wanda ya shafi jinin ko kuma dai yake a ciki. Saboda haka duk wani iko wanda yake na gado to fa ana matuƙar shan wahala a lokacin da aka farkar da shi ko kuma a yayin ɗaga darajar ikon, in dai akwai waccan matsala ta rashin ƙarfin jini. Sanannen abu ne cewa duk wani iko wanda yake na gado za a iya zama cewa wanda ya farkar da shi ya fi kowa iko akan wannan iko, a ta ɗaya ɓangaren kuma mabi masa 'ya'yansa ko kuma jikokinsa. Saboda haka a ta ɗaya ɓangaren wanda suke da nisan jini a ta ɓangaren wanda ya farkar da wannan iko za a zama da cewa suna sarrafa ikon, to amma ba cikakkiyar sarrafawa ba, kamar yadda su wanda suke na kusa-kusa da wanda ya farkar da wannan iko yake sarrafawa ko kuma suke sarrafawa ba. Sai dai sam hakan ba zai shafi sauran al'amuranka na iko ba, musamman ma idan aka ce iko ne wanda baya da alaƙa da iko na gado. A wannan lokaci an yi farin ciki, bukukuwa da kuma ciye-ciye a gidan aljani. Sai dai a wannan lokaci da ake tsaka da murna ta koma ciki sakamakon wata kakkausan murya da aka ji tana cewa a yau ne shugaba Riyana, mahaifiyarmu, sannan kuma mahaifiya ga babban sarki, ta ci alwashin cewa a yau ne za ta shiga shirin tafiya DWIN-PUTRISS domin taɓa matakin baƙin iko. Kimanin rabin sa'a hatta fitan numfashi sai da ta yi ƙaranci ga duk wanda ya saurari wannan sanarwa ta wannan ɗan saƙo. Ai sai da hayyaci ya fara raurawa kafin babban sarki ya yi gyaran murya ya fara bayani. Wani abin mamaki, a yau ba fa yarima ne ba ya wakilci sarkin ba, a'a sarkin ne da kanshi. Hakika hakan ne kuwa ya sanya da yawa daga cikin jama'a suka samu damar dawowa a cikin hayyacin nasu da wuri. Kimanin wasu dakiku sarkin ya fara bayani. A yau mu ɗin muna masu farin ciki da kuma taya kowa farin ciki akan wannan gagaruman nasara da muka samu. A ta ɗaya ɓangaren kuma mu ɗin muna masu baƙin cikin rashi